Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Gaskiya fi sabilillahi ni bana fushi sosai. Abinda zai yake bata min rai wallahi sai an dade ba a ganshi ba. Amma dai wannan karan gaskiya raina ya baci. Yan saboda Allah saboda Annabi, yan YouTube ba ku da labari sai nawa. Yan jarida ba ku da labari sai nawa. Ba ku da wani magana sai maganar mutuwan aure na. Aure na rabon da nayi hira da wani dan jarida game da mutuwan aure na wurin shekara 4 ko shekara 5. Saboda Allah saboda Annabi, amma har yanzu ba ku da magana sai maganar mutuwan aure rika ya dawayya mijinta ya sake ta, rika ya dawayya mijinta na aure saki, rika ya dawayya mijinta kaza. A ina na ga ya muku? A ina ne haka da ku? Saboda Allah saboda Annabi ne yanzu ba za a rabu da ni ba. Dan Allah dan Annabi ku saka min mara ne fitsari. Ku saka min mara me haka? Wani wani irin rayuwa ne? Kowace jarida magana ta, kowane YouTube suka tashi, wannan ma na san content ne. To ku je ku ci gaba da sakawa. Allah baya bacci. Ni ba na hira da kowan dan jarida akan wani maganar mutuwan aure na. In fact, ni rabon ma da ne hira da yan jarida, wallahi tallahi na manta. Ba a normal life ina ma ni rabon da ne hira na manta, ballanta na wani maganar mutuwan aure na. Jama'a ku rabu da ni mana. A'a, kowa ba shi da magana sai maganar rika ya dawayya? Ya haka ne? Dan Allah dan Annabi ku rabu da ni. Mijina ya riga ya aure ni, mun riga mun rabu. Allah ya kaddara mun rabu. Amma ban mu rabu da shi ba tunda muna da yaro tare. So duk ma wani abu da zaku in ma kuna neman ku hada fada ko wani abu ne, ba yanda zai yi da ni. Kaman yanda ni ma ba yanda zan yi da shi. Mun riga mun zama dolan juna. Saboda haka dan Allah dan Annabi ku rabu da ni. Dan Allah ku daina sako maganar mutuwan aure na. Ni ban yi hira da kowane dan jarida, rabon da ne maganar mutuwan aure na tun months din da aure na ya mutu. Ina muku maganar shekara 5 da ta wuce kenan. Ba shekara 1, shekara 5 da ta wuce, rabon da ne magana da wani dan jarida. Ba wanda nake maganar mutuwan aure na da shi. Shi ma kuma kun faɗi duk abin da ku ga dama kun faɗa ku je ku da Allah. Saboda Allah ba za ku rabu da ni ba, kullun sai a dauko labari a tare renewal din shi. Sai ka ce ba ku da abin yi, ba ku da content. Me haka ne? In ba ku da stories din da za ku rubuta a jaridunku, ku hakura mana. Ku je ku dauko labarin wata sai labari na. To komai ya farko zai yi karshe. Saboda haka duk ku yi ku gama, wata rana zai wuce, wata rana sai labari. Kuma duk wanda ya zalunce ni wallahi na bar shi da Allah. Dan wallahi tallahi bazan yafe ba. Wallahi bazan yafe ba. Haba da Allah.